kenan ku danna mana subscribe kana ku danna kararrawar sanarwa da za mu dinga sanar da ku ya zarar mun dora sabo, sannan ku danna mana like kana ku yi sharing ga 'yan uwa su masu amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Neman kuɗi TV, yadda za ka nemi kuɗi a intanet kashi na biyu. Za mu fara muku da YouTube yau, domin mun faɗa muku za ka iya neman kuɗinka a YouTube, za ka iya neman kuɗinka a Facebook, za ka iya neman kuɗinka a Instagram, sannan kuma kowanne suna biya kuɗi ba ɗan kaɗan ba, amma mai ɗan wahalan shine YouTube. Za mu koya muku yadda ake buɗe YouTube channel. Shi kanshi YouTube channel ba ƙaramin kuɗi ake cajin mutane ba yayin da ka je a buɗe maka. Za mu koya maka daga yadda za ka buɗe, ga yadda za ka buɗe shi har ka fara loda bidiyo, ka fara ɗora bidiyo har a zo a fara biyan ka. Za mu koya maka kuma mu nuna maka ta hanyar da za a bi a biya ka komai da komai ka fahimta daidai da fahimtarka. To, abin da nake so mai sauraro ya kasance ka yi mana subscribe. In wannan ne farkon zuwanka, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora ci gaban bidiyon. Sannan kuma in bidiyon ya burge ka, ka yi mana like, ka danna like. In kuma kana da wani tambaya, ka sako ƙasa aka rubuta tambayarka, za mu amsa maka da yardan Ubangiji. To shikenan, yanzu za mu fara koyar da ku darasin yadda za ka buɗe YouTube account, YouTube channel ba, har ka fara neman kuɗi a cikin YouTube channel ɗinka, da kuma za mu nuna muku adadin irin kuɗin da ake samu a YouTube. Kuɗi ne da ya wuce tunanin mai tunani a ƙaramin tunani sa. Domin kuɗi ne da za na iya biyan ka a manyan ƙananan irin, ana samun wanda ake biyan shi naira 33,000 a sati ɗaya, 40,000 a sati, wasu ma har 50,000 a sati. Manya-manyan ko akwai wa'inda ake iya biyan su naira 100,000, 500,000, akwai wa'inda ake biyan su sama da miliyan ma a sati ɗaya. Kuma shi ba wai sai lallai sati ne za ka na cirewa ba, a kullum counting ake ƙarawa, ko da yaushe za ka iya cirewa. Ta yadda kana kwance ma, da zarar ka haɗa bidiyon ka gama ka ɗora shi, kana kwance za ka ji kuɗinka suna shigowa. Sannan za mu koya muku har inda ma za ka haɗa bidiyon, kuma mu gwada muku irin sana'o'in da ake yi a intanet, a YouTube, sana'o'in da za ka yi domin ka samu kuɗi. Mu koya maka yadda za ka yi su. Akwai wanda ba sai ma ka yi bidiyo, suna nan dai hanyoyi dai masu sauƙi, za mu nuna muku in sha maga Allahu. Yanzu abin da muke so shine ka tsaya, kada ka tsallake ko kaɗan daga cikin bidiyon nan, ka kalle shi a natse, ka fahimci me muke mai bidiyon yake kunsa da shi, domin hakan ne zai baka ƙwarin gwiwa da iya abin da ake koya maka a kai. To, mataki na farko shine yadda za ka buɗe YouTube. Da fatan dai ka buɗe Google account. In kuma baka buɗe ba, ka duba a ƙasa, ka duba yadda neman kuɗi episode 1, yadda za ka samu kuɗi episode 1. To za ka kalla ka ga yadda za ka buɗe Google account, sannan ka kalla na biyun nan, shine zai baka damar da za ka iya buɗe YouTube channel. To shikenan, mu je zuwa yadda ake buɗe YouTube channel. A wancan bidiyon mun nuna muku yadda ake buɗe Google account, a wannan za mu nuna muku yadda ake buɗe YouTube channel. To, kamar kai ne yanzu kana da YouTube haka, a yayin da ka buɗe Google account, da ka shiga, to a yayin da za ka buɗe YouTube account, in kana da application ɗin YouTube sai ka buɗe a ciki. In kuma ba ka da shi, ka je wani ɗan uwanka mai waya ya tura maka application ɗin YouTube. Ma ba za ka iya zuwa ba ma, ka yi downloading ɗin shi, za su turo maka shi, sai ka yi download. Bayan ka yi installing ɗin shi, sai ka shiga kamar haka. Ina nan yau, wato ga namu nan, kun gan shi ko? Ga shi nan, wannan shine YouTube.
YouTube abin nan YouTube application sai mu shiga ciki. In ka shiga ciki zai nuna maka haka wai kai update, sai mu shiga ko direct sai ka shiga na ƙasan nan inda an rubuta not now. In ka shiga zai nuna maka kamar haka. To abin da za ka fara yi na farko shine sai ka danna daidai wajen nan da ya nuna alamar mutum nan wajen kenan, gashi nan sai ka danna shi. Da ka danna kan shi haka to zai nuna maka kun ga wannan abun nan ɗin da muka buɗe, wannan gashi nan wani abun nan Google account ɗin da muka buɗe muka sa mai suna soyayya ne, soyayyan ma at google.com gashi nan kamar haka. In dai ka kalla wancan bidiyon da muka yi za ka gane wannan Google account ɗin da muka buɗe shi gashi mun rubuta mai soyayya ne. To da shi za mu yi amfani wajen buɗe abin nan channel ɗinmu. To sai mu zo mu shiga gunda aka rubuta your channel. In ka shiga naka YouTube account ɗin za ka gani gashi na rubuta your channel, sai mu shiga kai tsaye. To da ka shiga abin da zai nuna maka kenan use YouTube as. Kaga na farko a sama rubutun nan sun rubuta use YouTube as, wai ka yi amfani da YouTube ɗinka a maimakon da sunan soyayya. Nan kuma ne soyayya ne. To mu za ka iya canja kamar haka. First name sunanka na farko kenan sai ka sa, za ka iya ƙirƙirar sunan da zai kasance shine sunan YouTube account naka. Ka fahimta ai? Sunan da mutum ya yi sacin ka suna mai kyau, wasu suna iya sawa Arewa 24, wasu sa Bakori TV, wasu ma suna sa sunansu kamar irin su Hamisu Breaker, Umar M Sharif, su waye za ga duk sunansu ne akai. To mu ma mu gwada sa abin nan, mu gwada ƙirƙiran wani suna kamar kujera, abin nan kamar gida da waje, gida mu sa da ya mu saving ɗin shi gida da, sai mu shigo nan shi ma ya mu cire shi, ya mu goge, ya mu rubuta waje, sai kaɗan ba da gap haka sai ka rubuta TV. To gashi nan gida da waje, gida kaga ya rubuta wake ko, yawa gida da waje TV. To in ka ƙara danna don nan dai kamar yadda mu danna ɗazu nan wajen, in ka danna shi kenan. To kun gani ya bada gida da waje, nan gida da nan kuma waje TV. In a haɗa duka zai zama gida da waje TV. Sai ka zo ka danna nan wajen gashi nan da a rubuta create channel, sai ka danna shi. To da ka danna shi haka to shikenan ka ƙirƙira channel naka na kanka kai ma. Shikenan abu ne mai sauƙi. To amma in ka zo wajen ɗora bidiyo dole akwai abin da za su tambaye ta ka create channel. Ka gani nan ga sunan abin nan channel ɗin nan ya bayyana. Gashi nan gida da waje TV ko ba ka bane? Ku duba gida da waje TV. To in ka ga dama in kana so ka sa hoto a kai sai ka taɓa kan G ɗin nan. Kai mai yiwuwa ba G zai nuna maka ba, zai nuna maka harafin abin nan ɗin da harafin farko na abin nan sunan channel ɗinka da ka rubuta. To sai ka taɓa kan shi in kana so ka sa hoto. In ka taɓa kan shi ko kuma dai mu bar zancen wannan sai mun zo wajen abin nan recreating ɗin abin nan ko
sai mun zo wajen koya wa mutane da za ka yi ka gyaggyara cikin YouTube ka kamar gyara kamar kwaskwari masu yi a nuna shi a nan wajen. To kun ga nan wajen da yake counting din subscribers din mutum ga su nan ne ake ganin adadin mutanen da suka ma subscribe, amma mu kun gana mu da ke sabo ne su rubuta no subscribers, babu subscribe. To amma wasu haka kana tafiya shi zai zo kai ma subscribing din da ya kai ma million subscribers. To ko da yake dai bari mu nuna muku yadda ake dora hoton ko mu wuce shortcut. Mu zo gyaran abin nan hotuna ba sai mun abin nan ba, gyaran YouTube ba sai mun tsaya bata lokaci ba. Sannan kuma sunan nan da muka rubuta gida da waje TV ko da yaushe za ka iya canjawa an kaso, amma ba a son yawan canjawa. To nan za mu canja hoto, nan za mu danna, in za mu dora hoto. Still da yaƙi mu bari ko kar ya ɓata mana lokaci, amma za a zo a koya muku a hankalin Allah ya yadda. To kun ga nan sun rubuta mana wai create a video, nan kuma suna rubuta mana wai share with, wai share it with anyone or everyone. Public videos will show up here. Wai ka abin nan kirkiri video na farko, sannan kuma ka tura shi ga kowa ko kuma ga kowa da kowa. Zai nuna maka dukkanin bidiyon da kaka tura wa duk al'umma ta nan wajen. Sai ka danna nan create, wannan koren rubutun da ya rubuta create, in ka danna kan shi haka zai nuna inda za ka ɗauko bidiyo ka ɗora. Nuna maka sai bari mu ɗauko wani bidiyo mara nauyi haka. Ga wannan na no data nan 11 second, bari mu sashi, bari mu gwada sa wannan tunda ai gwaji ne ko kai kuma ana ka sai ka tanadi bidiyon sannan ka sashi. Gashi nan a rubuta no data, bari mu gwada sashi. To nan zai nuno maka, sai ka ɗaga shi sama haka, zai nuno maka wajen rubutu, sai ka rubuta sunan bidiyon, ka zaɓa mai suna mai kyau wanda mutane za su ka san mutane suna yawan sacin din wannan sunan. Kamar misali yanzu tunda sabon shekara ne, mun san irin abubuwan da mutane su fi so yanzu, kamar a ce maka sabuwar waƙar Umar M Sharif, sabuwar waƙar Hamisu Breaker, sabuwar waƙar Nura M Inuwa. Mutane abubuwan da suke yawan sacin kenan, zuwa su fim ɗin Izzar So, labari na, a duniya ne, da dai sauransu. To sai ka samu wani fim, wani abun nan suna mai daɗi dai ka zaɓa ma bidiyon wanda ka san za a dinga abun nan, za a dinga yawan abun nan ɗin, za a dinga yawan tambaya. Sai ka sabar mu gwada sawa sabuwar waƙar data. Ga mu rubuta sabuwar waƙar data, to mutum da ya zo wajen sacin in ya sa sabuwar waƙa, to waƙar wana kaza, to mu zai iya hauro da wannan saboda me, saboda kasantuwan wannan sabuwar waƙar ɗin nan da ka kasa, saboda shi mutum ya rubuta a wajen. To sai mu zo mu danna nan wajen inda ya rubuta next ɗin nan, sai mu danna. To kaga ya nuno wajen description, wai ka faɗa ya yanayin bidiyon yake. Sai mu rubuta kaman haka, video ne da videos ne ka, me yasa suna ɗan canja mana rubutun, sai mun yi haƙuri. Bidiyon yadda za ka siyi data. To shikenan,
sai mu zo mu danna nan gashin don, sai mu danna shi. Mun danna shi haka to shikenan sunan bidiyo ya kammala. Nan zaka bar shi a public, nan wajen zaka bar shi a public, shine kowa da kowa zai iya ganin bidiyon ka. Nan kuma location ba sai ka zaba ba, ka bar shi haka kawai. Sai ka zo ka danna arrow din nan, wannan arrow din gashin sai ka danna shi. To da ka danna shi haka shikenan ka gama kirkiran channel ɗinka, ka kuma ɗora bidiyo. Gashin zai sacin zai gama ya bayyana, duniya gaba ɗaya za ta gani. Yauwa a gani sabuwar waƙar data processing 100. kun gani sun rubuta mana wai this video is ready to be watched. Wannan bidiyon yana ready da a kalle shi, za a iya kallon shi daga ko'ina. Ko kai yanzu in ka kai sacin, in ka shigo wannan abin nan din, sai dai ke akwai shi ba, amma inda za mu ci gaba da samun bidiyo nan da ɗan wani lokaci, to in kai sacin wannan bidiyon ko kai ne sai ka gan shi. Bari mu shiga mu gani, tunda sun ce za mu iya kalla. Sun yi bacci ba data, sun yi bacci ba data. Ya dai tabbata mun recreating din channel kuma mun sanya bidiyo har gashi mun kalla bidiyon da muka sanya. Sai mu fita. To shikenan, kada mu cika ku da surutu har mutum ya kasa haddace wannan. A bidiyo na gaba za mu koya muku yadda yadda za ku nima kuɗi a abin nan. Da farko da a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ka ƙirƙiri bidiyo cikin sauƙi, wanda za ka na sa bidiyo. Kar ka yi mamakin shin to ya zan fara ƙirƙiran bidiyo wanda har zai gamsar da mutane har ana kalla. Kada ka yi mamakin wannan ko kaɗan, domin kaga game nan wasu suna samun kuɗi da shi. Za ka samu game kana yi, kana recording a fuskan screen ɗin wayanka, kana yi kana recording har ka gama game ɗin nan. Da ka gama game ɗin sai ka rubuta, ka sace kamar yadda misalin sai ka rubuta mai suna. Mutanen da suke yawan sacin game suna kallo suna da adadin yawan da baka da tsammani. Daga mutanen mu 'yan Afirka har izuwa Turawa suna kallon game sosai ba kaɗan ba. Sannan kuma akwai hanya abin nan mafi sauƙi, kamar yadda akwai hanyoyi mafi sauƙi da za ka bi domin yin bidiyoyi. Ko game ko ka zauna kana abin nan. Kai wasu ma abin nan abinci suke koyar da yadda ake dafawa. Wani zai koya maka yadda ake yanka yadi, wani zai koya maka me da me, abubuwa da dama. Za mu zo mu faɗa muku irin sana'o'in da ake da yadda ake yi, sannan ka zaɓi irin sana'an da ya fi dacewa da kai. Amma yanzu abin da muke so, ka ƙirƙira channel din. In ka ƙirƙira ko da ce bidiyo ɗaya ko biyu ka sa mai, ka zama abin nan sharing. Bari mu nuna muku yadda ake sharing ɗin shi in kana da abin nan. Ko kuma dai duk za mu zo mu nuna muku daga baya, za mu zo mu gwada muku dai duk daga baya. To abin da muke so yanzu, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da mun ɗora bidiyo na gaba. Shine za mu koya muku yadda ake neman kuɗi a abin nan Facebook na gaba. Sannan sai mu zo mu koya muku yadda ake neman kuɗi a Instagram. Mu koya muku wa'annan su guntaye ne, ba su da tsayi. Mu koya muku wancan, sannan sai mu zo mu nuna muku yadda za ka yi duka ƙirƙirar bidiyo a YouTube. Shi YouTube ne kawai ke da ɗan wahala, shi ne ke da buƙatar sai ka ƙirƙira bidiyo ko wani abu. Amma duk sauransu ba sai ka ƙirƙira ba, wasu sauran kawai kasuwanci ne za ka na yi. Amma duk dai za mu zo mu abin nan wayar muku da kai. Domin kuma abin nan neman ƙarin bayani, za mu ajiye numban waya. Akwai numban waya a screen, ku kira mu ta wannan numban mai 99 ɗin nan. To sai an ji ku, ni ne naku Soyayya, mu so junanmu. Kenan ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa da za mu dinga sanar da ku ya zarar mun ɗora sabo. Sannan ku danna mana like, kana ku yi sharing ga 'yan uwa su masu amfana.